Na wuni. Yawwa da Allah alaji sadaka za a taimaka mana. Sadaka kuma ai wannan zamanin da ake sadaka a kashi. Sai dai transfer yanzu ko dai muku transfer kuna da account? Akwai kati to Almajiran. Ai alaji ta kai yanzu abun ne sai a hankali. No za a cire. A cire 10,000 kawai. Alhaji ai mu muna biyu ne 10,000 ta yi kaɗan sai dai a bamu 20,000 saboda caji da sauransu. Kuma kaga ofe din haya muke ɗaukowa saboda muka fito ba ofe din ba 25. Yawa. A ba mai na Allah, ba mai na Allah, ba mai na Allah, ba mai na Allah. Ya muke da Allah ta alhaji. A ba mai na Allah, ba mai Allah, ba mai na Allah. Ya cika mana ina gaya ma ya cika sai dai ko in zaka zauna a cinyan Esther. Allah ya Kurun wada gurin mutum da ya mara ana neman mutum ɗaya mara mai gida can zan je ni ma dan Allah wallahi da mace ne kai da na barka kawai ka ya cika mana ina gaya ma ya cika sai dai ko in zaka zauna a cinyan Esther. Allah ya tsaya Esther zai zauna a cinyan ki ya baki 50 dama 100 ne sai ku raba 50 zan baki 50 Esther amma zaka fila haƙuri kuma awa a ciya in dillahi nan ko ina ƙanshin abinci a gidan ki kuma ya ci a wannan ƙanshi haka a wannan gidan ba za a rasa abinci ba barin ƙwanƙwasa. Wallahi jalof wallahi ko ba za a buɗe gidan nan ba ban ne zuwa ko ina wannan fa mai gidan ba ta so ta buɗe wallahi gidan nan almajiri ne na wuni lafiya lau ina wuni ya aiki almajiri ne haƙuri kuma awa a ciya in dillayin nan ko ina ƙanshin abinci a gidanki kuma ki ce a ya haƙuri awa hajiya za ki ce in yi haƙuri ya kawai muna jin ƙanshin abinci kina dafa ki ce mana mai haƙuri wallahi ba ni zuwa ko ina sai an zuba mu to yanzu me kake so in ce maka na ce kawai irin almajiri ne kai wallahi ba inda nan wallahi sai an zuba kawai gama jin ƙanshi kuma kawai ki wani zuwan ce babu inda nan ji wallahi sai an zuba mun abincin nan a dinga yin haƙƙin mu a dinga ba da haƙƙin mu ta kafa ba inda zan ji wallahi a zuba mun kawai ina kicin din na ce yake ok amma dai kai ka shirya ko ka zo a kamu ba abu ka sabiya yawwa ga rasitin walawa ba tare ɗaya gaba ɗaya zai zama 125 yawwa sannan ku da hutawa ga menu sai ku duba in kun duba sai ku magana sai a kawo muku da abin da za ne za a kai miki ne to bari in duba son boga shawarma pizza kusan dai fried rice gashi nan dai kala-kala ina duka gaba ɗaya ina so amma bai yawa ba yawa kuma ai duk zan cinye za ki cinye gaba ɗaya ke kaɗai duk ni kaɗai kai zo mana yawa kun duba ne mun duba ok da me za a kawo da me kuka duba gaba ɗaya na ce gaba ɗaya dai hajiya da yawa fa gaba ɗaya kudin da ɗan yawa a haka ina son ji to ai ba za ku iya cinyawa ba ba mu muka ce a kawo muka ce a kawo da yawa fa hajiya kudin da yawa mun gargada mu ok amma dai kai ka shirya ko ka zo a kawo muku abu ka sabiya dan muna samun irin ku da yawa gida za mu tashi wannan mun baka kuɗin ka ba ya gida El limón para aquí. No. Jadi malah ini. Kita di situ.
Yawwa ga rasifin walawa ba tare ɗaya gaba ɗaya zai zama 125. Ba ne ba malam 125 me muka ci na 125 a nan gurin. In ga ke kuma bai Allah ina ruwan ki ce zaki biya kuɗin ne kike wannan magana kike kina wani daddaga wa mutane. Ko da ba ni zan biya ba ai. Ya gida yawa kati ne ko wannan babu ruwan ki na ga miki daina shiga magana dan ya ga. Dole ne in shiga. 125 ruwa ne 17,700 na ka muku ruwa guda biyar. 12,000 ne ko 100 ai sai da na ga muku kayan mu suna da tsada ne kace kai shine 125. Inga ki dai ina ƙara gaya miki ki daina shiga maganar nan fatin ga da Allah babu ruwa ne muke sayarwa 17 ke duk daya saboda ya fi komai tsada a nan gurin. Wannan 17 ke shi yasa na so in fara gaya muku price kace mun ka sani. Wannan 17 ke 17,000 kuma wannan nawa wanne shi wannan pizza ita pizza ba ta da tsada ba ta fi 35 ba sai ce 2,500 ruwa ne each one 7 ke shine 17 ke shine last babu wani rai shine last 17 ke Ikon Allah a nan ina ruwan ki zamzam ne. yau mutane shiru ba zamzam bane ba za ki zo kawai ke kin zo duk ke kike order kayan kuma kaga in ba za ka iya biya ko na malam kira mun manajan ku ba wani manaja ni ne manaja kira mun manajan ku mai gida kana bi da kai manaja kudin nan wallahi kaga dai na rantse ma to ni kuma wallahi ba mu zuwa wannan koi kuna zuwa kuna mutane ya fara zuwa sai yin abin ku wajen nan ni shi ne last waje ne za mu ci abinci ku ce mana 120 wannan shi ne ba dai ƙarya bace ba kun zo ƙarya ko to shi ne last ba ku ma daga wallahi ƙarya da mu